kullum rigimar da muke yi akan ya za a yi ya zama an ƙarar da 'yan daban Kano, ya zama cewa Kano ta samu zaman lafiya. Sai ga shi gwamnan da ake tunanin za a ba shi lamba ɗaya a arewa gaba ɗaya wajen tafi da harkar gwamnati, wai 'yan daba ne suka je tarbar shi. Wannan wane irin lalacewa ne? Maimakon mu ga kowa ya sa sut ko kuma manyan kaya, an je taron mutum mai girma, amma sai ga shi wai mutane da ko kara da sanda. To a haka ta yaya wani zai zo ya ce mana wai yana so ya yi maganin 'yan daba ko wasu 'yan iska ko masu ƙwacen waya mu yadda? In dai har zai zama cewa masu tarbar ku ba su da hankali, masu yawo da makami ne, to da wane makamin ku za ku je ku dakatar da su? Bacin suna ganin cewa ku kuke rainon su, ku ne gatansu. Wannan dole a canja shi, dole a canja shi. Duniya tana ci gaba amma kullum baya ake ƙara komawa. Kullum Najeriya na komawa baya, 'yan arewa dama ku bayan naku ma ya wuce baya, ku minus baya kuke tafiya. Wannan wane irin abu ne? Ana neman ci gaba, ya kamata a samu ci gaba. Shi gwamnan Kano, mai girma gwamnan Kano Dr. Abba Kabir Yusuf, duniya tana girmama ka, mu ma muna girmama ka. Ya kamata a ce ko da ba ka yi wani abu ba, ka yi ƙoƙari ka canja mana wannan tsari daga Kano. Ya zama cewa ba wani ɗan siyasa da 'yan daba za su je tarbar shi ko kuma za a ga wasu 'yan daba ko wani mai makami a wajen taron siyasar shi. A ga mutane nutsatstsu cikin shiga ta kamala, amma ba a ga 'yan jagaliya ba. Wannan yana nuna mana cewa 'yan jagaliya su suke mulkan mu kenan ko me? Idan waƴancan sun yi amfani da 'yan jagaliya, ku ma kun yi amfani da 'yan jagaliya, to ta yaya za ku yi maganin daba? Yanzu ga shi nan kowa ya birkice a garin, daga ɓarayin waya sai masu sara suka. Don Allah muna kira da gwamnati ta yi ƙoƙari ta duba wannan lamari a gyara shi. Da sauran ma 'yan siyasa ba gwamnati kawai ba, har sauran 'yan siyasa a yi duba ga wannan lamari a gyara shi. Kano ba garin 'yan jagaliya ba ne, ba garin 'yan daba ba ne. Kowa ya san Kano garin masoya Annabi ne, garin makaranta Ƙur'ani ne, ba 'yan daba ba ne, ba 'yan iska ba ne. Don haka a samu a gyara. Wannan shi ne magana ta gaskiya.